sai mai gida sai mai gida. Aha, Ramos da Daushe. Yanzu abin da ya sa kun gane muna so mu yi tsara plan B magaya zabi mu kamo Yasir. Saboda haka Daushe me za ka ce, wace shawara za ka ba mu? A ni da gani gaba ɗaya kana kwaba ya yi murfi ba abin da nake iya gana zama kowane dozo ne ke gani. Kai ne kwaba din. To Ramos ba a dai. Ni a gani na a kama na kusa da shi. Kamar wa? Kamar abokinsa mai tama. Kai, kanka yana ja. Ramos ka ba da shawara mai kyau. Saboda haka duk inda mai tama yake to suna tare da Yasir. Saboda haka mai tama ya san inda Yasir yake. Wannan shawara ce mai kyau. Ku je ku kawo mana amininsa mai tama. Amma abin da nake so da ku buta jangul na aiki su mole ya kawo mana tsinki har yanzu bai kawo ba. A bar maganar tsinken. Ku je ku buta can. Kun gane? Ba damuwa. Yawwa ku same shi ku kawo mana mai tama nan gurin. Kun fahimce ni? Ba damuwa. Ayya maza, jare.